Sashen Hausa na murya Amurka ne ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro barkanmu da asuba da fatan an wayi gari lafiya. Suna na Sarfila Hashin Gumel tare da Mahmud Lalo da sauran abokan aiki muke kawo muku wannan shirin a yau ranar Alhamis 24 ga watan Fabrairu na shekarar 2022. Kafin ku ji abin da muke tafa da su ga kanan labarai. Ukraine ta yi kira ga kasashen duniya da su ɗauki matakan gaggawa don hana Rasha ci gaba da mamayar da take musu. Shugaban Amurka Joe Biden ya tattauna da mutum uku da zai zaɓi ɗaya daga cikinsu wajen cike gurbi a kotun kolin ƙasar. Ƙasar Gambia ta yi kira ga babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi watsi da yunkurin da ƙasar Myanmar ke yi na neman a kori ƙarar da Gambia ta shigar kan zarginta da aikata kisan kiyashi akan al'ummar Rohingya. Kanin labaran kenan aka saurara. A cikin shirin za a ji cewa kallo ya koma kan kasar Rasha a daidai lokacin da take yunkurin shiga koma mai kasar Ukraine. Gaskiya a halin yanzu ita Rasha da kuma shiga da Putin sun zama ma kasashen yamma na Turai da kuma Amurka kamar a rangadar Hausa ke cewa rangarin baki. Haka kuma za ku ji cewa Majalisar Dokokin Najeriya ta yi wa wasu sassan kundin tsarin mulkin gyaran fuska. A yanzu da na samu akan cewa an gyara kundin tsarin Najeriya cewa mace tana da 'yancin da za ta fito ta tsaya takara domin ta tallafa ma ƙasar da ta tallafa ma 'yan uwanta mata. Bayan rahoton da muke ɗauke da su sannan kuma muna tafe da shirin domin iyali wanda Alheri Grace Abdu ta shirya kuma za ta gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron labaran duniya. Jama'a assalamu alaikum. Ministan harkokin wajen Ukraine ya yi kira ga kasashen duniya da su ɗauki matakan gaggawa da matsaya ta bai ɗaya don kare ƙasarsu daga faɗawa ƙarƙashin mamayar dakarun Rasha. Yayin wani taron Majalisar Ɗinkin Duniya Dmitry Kuleba ya ce burin Rasha ba shine ta tsaya akan Ukraine ba. Yana mai cewa tsindima ƙasar ta Ukraine cikin yaƙi zai janyo hatsaniya a duniya. Ministan ya kuma yi gargaɗin cewa Rasha ta nuna alamun cewa a shirye take ta faɗaɗa wannan mamaya. Lamarin da ya ce zai jefa rayukan dakarun Ukraine da na fararen hula da suka hada da yara da mata cikin mummunan yanayi. A ranar Litinin shugaban Rasha Vladimir Putin wanda ya tura dakaru 150 kan iyakar Ukraine ya rattaba hannu kan wata doka wacce ta ayyana yankunan Donetsk da Luhansk da ke gabashin Ukraine a matsayin masu cin gashin kansu. Ya kuma tura dakarunsa zuwa waɗannan yankuna inda ya ikirarin cewa sun shiga ne don kare rayukan fararen hula. Shugaban Amurka Joe Biden ya tattauna da mutum uku daga cikin waɗanda ake tunanin zai zaɓa don zama alkali a kotun kolin ƙasar, a cewar wata majiya da ke da masaniya kan lamarin. Kamfanin dillancin labarai na AP ya rawaito cewa Biden na shirin ayyana zaɓinsa a ranar Litinin mai zuwa. A ranar Talata, sakatariyar yaɗa labaran fadar White House Jen Psaki ta ce Biden bai kai ga matsayar zaɓar wanda yake so ya cike gurbin a kotun kolin ba. Amma dai ya zanta da mai shari'a Ketanji Brown Jackson da J. Michelle Charles da kuma Lurienda Kruger a cewar majiyar. Biden ya yi alkawarin zaɓar mace bakar fata ta farko da za ta shiga kotun kolin nan da ƙarshen watan nan da mai gurbin alkali Stephen Breyer da ya yi ritaya. Sai dai babu ƙarin bayani kan ko Biden ya gana da wasu ƙarin masu neman wannan mukami. Sakatare yaɗa labarai a fada ta White House Saki ta ki cewa komai kan wannan ganawa da Biden ya yi da mutanen ukun, amma ta jaddada cewa zai bayyana zaɓinsa duk da rikicin Rasha da Ukraine da ake fuskanta. A ranar Laraba, Amurka ta ayyana saka takunkumi akan wasu kamfanoni da ke samar da kuɗaɗe ga 'yan tawayen Houthi na ƙasar Yemen. Matakin na zuwa ne bayan da mayakan da ke samun goyon bayan Iran suka zafafa hare-haren da suke kaiwa da jirage mara matuka da makamai masu linzami akan iyakokin makwabtan ƙasar ta Yemen masu arzikin mai a yankin Gulf. Sai dai matakin saka takunkumin da ma'aikatar baitul malin Amurka ta ɗauka ya gaza wanda hukumomin Saudiya da sauran ƙawayen Amurka da ke yankin suka yi tsammanin gwamnatin Biden za ta ɗauka. Jami'an gwamnatin Amurka sun zanta da Saudiya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa yayin da rikicin Ukraine ya sa farashin man fetur ya yi tashin goron zabi da kuma karancin man a kasuwar duniya. Takunkuman sun ta'allaka ne akan wasu kamfanonin jiragen ruwa da wasu wuraren kasuwanci, waɗanda gwamnatin Amurka ta ce suna fasa koren man fetur da wasu muhimman kayayyaki a yankin gabas ta tsakiya
da Asiya da Afirka da zimmar samarwa 'yan tawayen na Houthi kuɗaɗe. A shekarar 2014 mayakan na Houthi suka karɓe Sana'a babban birnin ƙasar ta Yemen da mafi akasarin arewacin wasu yankunan ƙasashen Larabawa. Wata gamayyar dakaru da Saudiya ke jagoranta ta shiga yakin a shekarar 2015, matakin da har yanzu bai samu wata kwakwaran nasara ba. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. To in an jima kaɗan Mahmud zai sake dawa da labarai. Kafin nan a daidai lokacin da Amurka da sauran kasashen duniya suka zuba ido tare da fara sanya wa ƙasar Rasha takunkumin da ake gani zai haifar da kuma baya ga tattalin arzikinta a yunkurinta na shiga ƙasar Ukraine. Sai dai ita Rasha ta kare kanta ne da cewa ta amince da cin gashin yankunan Donetsk da Luhansk waɗanda suka nemi taimakonta don yakar sojojin Ukraine. Kan wannan batu ne na tattauna Dr. Nasir Damowa ɗan asalin Najeriya mazaunin Amurka kuma mai fashin baki. Ita Rasha har yanzu tana kallon Ukraine a matsayin wani bangare na ƙasar ta da balle. Sunanta na ainihin Ukraine abin da ke nuni da Rashanci kama na bangare. Na ƙarshe haka. Wato kama wani bangaren Rasha ne kenan. Kama wani bangaren Rasha ne. So tun wannan tun lokacin da tarayyar ta Rasha ta guje Ukraine ta samu ɓallewa tun sannan abin da ya musu ainihin Rasha da ba. Wato tun rugujewa Soviet Union kenan wannan kungiya ta Soviet Union. Tun wannan rugujewa ɗin ba abin da ya ma Rasha daɗi musamman shi Vladimir Putin. Inda abin ya ƙara ɓata musu su Rasha ne shi ne lokacin da Ukraine suna son shiga cikin abin nan wannan kungiyar ta kungiyar tsaro ta NATO? To akan wannan sai kasance su Rasha suka gani idan aka ce aka sasu wato an kawo musu faɗa haka ban gida ne cikin gidansu shine abin yake kawo dambarwa su tsakanin su da kuma har duniya baki. Man Nasir ganin cewa yanzu Rasha ta matsa ta saka wato ta bi ta ko ina ta saka sojojinta a iyakarta da Ukraine. Kuma ana ganin cewar tabbas wannan kamar tamkar mamaya ce. Ya kasashen yamma suke kallon wannan abu da ke faruwa. To gaskiya a halin yanzu ita Rasha da kuma shi Vladimir Putin sun zama ma kasashen yamma na Turai da kuma Amurka kamar abin da Hausa ke cewa karangaren bakin shi wannan matakin da dauka na yin sa sojoji a bangaren da suke neman wariya daga Ukraine. So ai abin da ya nuna ya ce wai ya sa su ne don tsaron kariya ta waɗannan mayakan daga sojojin Ukraine. To kaga wannan bai zama mamaya ba. Vladimir Putin wanga matakin da ke ɗauka ba wai ainihin so yake mamaye a Ukraine ɗin ba don zasun zai yi wuya saboda akasarin mutanen Ukraine ba su son wannan. So ko da ta shigo gaskiya abin zai kawo musu rashin jituwa. Amma abin da abin so shine ta shiga cikin NATO. Ganin cewar Amurka da kungiyar tsaro ta NATO da sauran kasashe sun fito sun nuna rashin jin daɗin su har sun fara kakaba takunkumi akan tattalin arzikin Rasha. Shin kana ganin hakan daidai ne da suka yi? To, daidai ne don rashin yin wani abu zai sa ita Rasha ta wuce wuri. Sannan kuma zai nuna masu musamman waɗannan ƙasashen suna kasa akwai abin da siyasa ne. Idan wanda shugaban da ke mulki waɗannan ƙasashen kamar musamman na Amurka in ba su ɗauki wani mataki ba to lalle za su samu matsala wajen mutanen su na nan gida. Kamar wurin zaɓe haka da sauransu za a ɗauki cewa ba su iya kare Amurka. Duk da takunkumin da aka saka ita ƙasar Ukraine na ganin cewar ƙasashen yamma ba su fito sun taimaka mata yadda ya kamata ba ga wannan mamaye da take fuskanta. To shi ne na ce maka ga abin ta kowa masu kamar karangar baki saboda Rasha tana rawani ga fagen siyasar duniya musamman wajen tattalin arziki tun da kaga su ne major producers ne na energy na gehen mai haka da suna da arziki. Wato makamashi. Makamashi kuma kasashen turai musamman sun dogara ga Rasha wajen samun waɗannan abin nan. To da ƙarshe man Nasir wannan dambarwa tsakanin Rasha da Ukraine baka ganin za ta iya kaiwa ga shafar sauran sassan duniya
Wato ka tamkar an ɗau hanyar zuwa yakin duniya na uku kenan? To bayan tsammani zai kai wannan ba don ko shi kan shi Vladimir Putin ba wai yana son a yi yaƙi ne tsakanin shi da waɗannan ƙasashe ba, amma yana so ya nuna ƙarfin shi ne a wannan yankin da kuma sauran ƙasashen da ke cikin NATO don ya nuna musu cewa yana da bakin faɗa a ci. Dr. Nasir Damo kenan kan batun rikicin Rasha da Ukraine. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na murya Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Hamud dauke da kashi na biyu na labaran duniya. Shugabar hukumar zartarwa ta kungiyar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta sanar da shirin kungiyar na kashe dala biliyan 172 ta hanyar samar da ababen more rayuwa a sassan nahiyar Afirka. Von der Leyen ta bayyana hakan ne yayin wani taron manema labarai a Dakar, babban birnin Senegal, tare da haɗin gwiwar shugaban ƙasar Macky Sall. Ziyarar babbar jami'ar ta ƙungiyar tarayyar Turai a yammacin Afirka na daga cikin shirye-shiryen taron koli da ƙungiyar ta EU da ta tarayyar Afirka ta AU suke shirin gudanarwa a mako mai zuwa. Ita dai Senegal ita ce take rike da shugabancin ƙungiyar tarayyar ta Afirka ta AU. Wannan shirin tallafi da ƙungiyar ta EU za ta samar na daga cikin shirin tannan na samar da ababen more rayuwa a sassan duniya da ake kira Global Gateway, wanda ya kuduri aniyar kashe dala biliyan 340 nan da zuwa shekarar 2027. Ƙasar Gambia ta yi kira ga babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Laraba da ta yi watsi da yunkurin da ƙasar Myanmar ke yi na neman a kori ƙarar da aka shigar a kanta kan zargin aikata kisan kiyashi akan al'ummar musulman Rohingya marasa rinjaye. A shekarar 2019, Gambia ta shigar da Myanmar ƙara a gaban kotun hukunta manyan laifuka ta ICJ. Tana mai cewa dakarun Myanmar ɗin sun kare dokar 1948 wacce ta haramta kisan kiyashi, inda suka farwa al'ummar Rohingya a shekarar 2017. Su dai dakarun Myanmar sun kaddamar da wani farmaki a jihar Rakhine bayan wani hari da mayakan Rohingya suka kai. Ana dai zargin jami'an tsaron na Myanmar da laifukan yin fyaɗe, kisa da kona dabban gidaje, lamarin da ya tilasta musulmai 'yan Rohingya 730 tserewa zuwa Bangladesh da ke makwabtaka da kasar. Wani binciken Majalisar Ɗinkin Duniya ya gano cewa lallai an aikata kisan kiyashi a lokacin farmakin. Zare ya iya kwashe watanni kafin kotun ta yanke hukunci kan bukatar da ƙasar ta Myanmar ta shigar, inda ta nemi da a yi watsi da ƙarar. Mahmud Lalo kenan ya karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na murya Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Majalisar Dokokin Najeriya ta gabatar da rahoton sassan da ta yi wa gyaran fuska a kundin tsarin mulkin kasar. Sassan da aka yi wa gyaran sun kai 55, amma waɗanda suka fi ɗaukan hankali su ne na ba da 'yanci ga ƙananan hukumomi da keɓe kujeru 111 ga mata don a zaɓe su a majalisun ƙasar. Wani abin da ya sa ƙurgiyar shugaban ƙasa Aisha Buhari yin tattaki zuwa zauren majalisar. Wakilin murya Amurka Madina Dauda ta haɗo mana wannan rahoton. A wata ziyara ta bazata da uwar gidan shugaban kasar Najeriya Aisha Buhari ta kawo zaurukan majalisar kasa guda biyu, wato da na dattawa da na wakilai, ya zo daidai da lokacin da majalisar ke gabatar da gyararren kundin tsarin mulkin kasar ne, inda zuwan nata ya nuna alamar goyon baya ga aikin da majalisar ta yi, musamman ma fannin da ya keɓe wa mata kujera ɗaya a kowace jiha, tare da ta 'yan majalisar wakilai guda biyu, abin da ya sanya su ɗokin sanin cewa sun daɗe suna neman ƙari na mukamin siyasa da a yanzu kashi 3 kacal suke da shi a majalisar dokokin kasar. Bayan Aisha Buhari ta fito daga zauren majalisar dattawan ne, ga bayanin da ta yi a turanci. We are here this afternoon to peacefully observe the proceedings on constitutional review about women and also to listen to the proceedings concerning the 35 affirmative action about women and special additional seats for women in the National Assembly. Aisha Buhari ta ce ta zo ne ta saurari bayanai da aka yi akan gyaran kundin
kundin tsarin mulkin kasar, musamman ma bangaren da aka ware domin mata. Ta ce ta ji daɗi kwarai da wannan nasara da aka samu. Ita kuwa Farfesa Joy Ezelo, ɗaya cikin matan da suka daɗe suna fafutuka tun taron mata na Beijing da suka nemi a basu kashi 35 cikin 100 na mukamai. Ga abin da take cewa a game da nasarar da aka samu. A milestone in terms of women's struggle, especially women's struggle for greater representation. A nan Farfesa Joy Ezelo tana cewa wannan babban ci gaba ne muka samu a gwagwarmayar da mata suke yi a Najeriya, domin mun daɗe muna fuskantar koma baya a fannin siyasa tun daga 1999. Idan aka ce muna da kashi 25 na mata a majalisar ƙasa, ai ci gaba ne sosai, domin yanzu muna da kashi 13.5 ne cikin 100 na mata a majalisar dokokin Najeriya. Ita ma 'yar gwagwarmayar siyasa a birnin tarayyar Abuja, Balaraba Muhammad, ta ce ta ji daɗin wannan nasara da mata suka samu. A yanzu da na samu akan cewa an gyara kundin tsarin Najeriya, cewa mace tana da 'yancin da za ta fito ta tsaya takara domin ta tallafa ma ƙasar ta tallafa ma 'yan uwanta mata, ta tallafa ma yara da su kansu mazan baki ɗaya. Ni kuma abin da nake so in ba da shara shine duk matar da ta san za ta iya fitowa ba tsoro, mu kuma insha Allahu in dai muna raye za mu mara mata baya. Ɗaya cikin 'ya'yan majalisar dattawa da suka yi wa kundin tsarin mulkin gyara, Ahmad Babba Kaita, ya ƙarin haske akan irin aikin da majalisar ta yi. Muhimmancin waɗannan gyare-gyare da kwaskwarima da aka yi cikin kundin tsarin mulki shine don ta cimma abu 3 ko 4. Na farko wanda ya kowane muhimmanci shine ya kasance abin da 'yan Najeriya suka zaɓa shi aka basu. Na biyu ya kasance zaɓe ne mai inganci wanda duk duniya da mutanen Najeriya za su yarda da shi. Na uku warware waɗansu matsaloli wanda da ake samu a harkar zaɓe in an je zauren kotu wurin shari'a. Na hudu ya kasance an ƙara ma demokradiyya tasiri domin ya kasance su ne suke da wuƙa da nama, suke iya ɗora ka bisa kujera, suke iya sauke ka. An daɗe ana cece kuce da nuna 'yar yatsa akan kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 da wasu ke kallon sojoji ne suka tsara shi kafin sake kafa mulkin demokradiyya, abin da ya sanya yake fuskantar gyare-gyare. Madina Dauda, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya. To a gaida Madina Dauda, ana sararin sashen Hausa na muryar Amurka ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19,31,49,60. Sai kuma kilohaz 530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka a duk lokacin da kuke so za ku da shafin mu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com. Yanzu dai agogon mu a nan Washington DC na cewa karfe 12 da kusan minti 18 na dare. Yanzu kuma lokaci ne da zan koma gefe, Alheri Grace Abdu ta shigo mana da shirin mu na gaba. Ya Allah ya Allah na roƙa, Allah ni kai ne na roƙa baro ki ka don ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya ni ke da, ku jama'a tambaya ni ke da. Masu saurare Assalamu alaikum, barkamu da asuba. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Kafin mai sallama da bakin da muka gayyata domin yin nazari kan batun cin zarafin ƙananan yara da ya hada da garkuwa da su da neman kuɗin fansa da ake fama da shi a Najeriya da yake kai ga asarar rayuka. A yau za mu nazarci yadda sakacin magidanta ke jefa al'umma a wannan hali. Ga Madina Dauda da bakin namu. Sheikh Muhajjadina, menene ya sa yanzu mutane gaba ɗaya daga cikin gida ɗin ba sa kula da irin ɗabi'u da ke gyara mutane? Zamani ne ya canza? Da farko dai wannan abu sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin da yake kawo ɗabi'u da farko tarbiyya ta uba ce. Kuma wannan tarbiyyar da ta zama ta uba, abin da yake lalata ɗabi'a, uba ne ya zamana wani ɗan ƙaramin ɗan kasuwa ne. Wani aikin kamfani ma yake yana ɗaukan samtin 10,000 ko 15,000 a wata. Yana da 'ya'ya sama da 20 wani, ba shi da abin da zai rike wannan yara. 'Ya mace ko za ki ga yaro da uwarsa da ubansa, yaro ɗan shekara 7, 8, 9, 10, ki ga yaro ɗan ƙarami makota yake shiga ko unguwa yake shiga gidajen makota, za a ɗebo ruwa ya samu wani abu shi zai ci da kansa. Wani ma ɗan idan ije yi wannan ko ya ɗau ruwa ije tallamfe wata ko ije yi wani abin,
wani yaro karami da ki ga yana gwangwan ba zan taba manta ba. Muna zaune akwai lokacin da wani yaro ne bai fi shekara 8 ba ya je wani gida a wata unguwa a Kano, da ya je gidan iya gwangwan a buhu, magana ya ce akwai kwalaba a kawo mu siya. Da ya ji shiru, matar gidan ta shiga ban daki kawai ta dora abinci, sai ya kifar da abincin sai ya sa tukunya abu. Ya fito sai ga dan matar ya zo shiga, sai suka haɗe a sauro, aka kace aka zo aka ɗauko yaro gabaki ɗaya shekarar yaron 8. Aka ɗauko yaro aka zo nuna gidansu tire suka ce dagun 'yan sanda suka yi shi, amma sun fasa sun zo su yi iyayensa wannan. To uban da muka binkita, uban yana da mata 3, yana da 'ya'ya 21. Uban kuma aikin kamfani yake yi. Wannan yaron in ji uwar a ta dai dan daddake shi uwar da ta ce wannan yaron abin da yake zuwa yayi, abin da ya sa 300 ko 4 ko 500 a rana ba zai to ba sai ya auno musu abinci sannan ya to musu da shi. Uban ko zuwa bayye ɗaya yana gida guda biyu suna gidan, ɗaya kama mata haya, ɗaya kuma ya kai ta can wata unguwa daban amarar ƴaƴansu biyu. Ta ce sai ya musu wata 2 ma bai zo ba. Saboda haka ƴaƴansa babu tarbiyya. Ya mahaifa ya ban mata. Ta ce tashin hankalinsa a kira shi a ce kes ɗin yaran ba karatu, ga kuma 'yan mata guda 4 duk guda 3 yanzu an sa rana su. Ya karɓi kuɗin auren da aka kada sa rana, ya je ya kashe, bai sai kai ɗaki ba ko zuwa bai. Duk sanda aka yi man magana bikin sai faɗa a kansa da ita. To don haka uba wannan abu ya samo asali daga gida. Bai gata iyaye suna haifai yara, saboda kiwo ne Allah ya baka, ciwo ne Allah ya bayar, kuma sai Allah ya tambayi iyaye haƙƙin 'ya'yansu. To dole yaro zai zo ya addabi iyaye. Uba ka zo ka haifi 'ya'ya baka sanya za ka yi tarbiyyar su ba, baka ba su ilimi ingantacciya, baka ba su abin yi ba, baka ba su abinci ba. To ta yaya za ka gaya wa ɗanka ya ji? Baka yi duk wani nauyi na rayuwa baka ɗauke man ba. Haka ya mace, ta yaya yara ba za su zama sun shigo ta rayuwa ta daban ba, baka ɗauke wa yako ba. Kuma duk budurwa ta taso tana jin ita mayan da ta kawo, dole za ta so ɗan jan bakin nan, ɗan kayan kwalliyar nan da waya da sauransu. Uba baya iya yi da uwa, dole ajiya za a samu taɓarɓarewa wannan tarbiyya. Wannan abu laifi ne na iyaye, kuma daga gida komai ƙashin bayan tarbiyyar yara yake fara karewa har su zo su addabi al'umma gaba ɗaya. Ba da sabarin dawo gare ka. To yanzu duk cikin bayanan nan da muka yi, gida babu tarbiyya babu daɗi. Makarantu da ake kai yaran ma ko za su samu karuwa nan ma babu daɗi. Zuwa ake satan yaran bayan an karɓi kuɗin fansa kuma a kashe wa'annan yaran. To menene mafita? Mafita shine kifi daga kai yake fara rabewa. Hukumomi waɗanda suke da alhaki a tsarin gwamnatin Najeriya dole su tashi tsaye. Akwai doka da aka yi wadda take kare muradu da kuma haƙƙin yara ƙanana, Child Rights Act. Gwamnonin Arewa sun yi kere da muzu sun ki sa hannu. Me yasa ba za su sa hannun ba? Sun ki sa hannu saboda ai suna amfani da yaran su kansu a matsayin makami na neman zaɓe. Su ma suna amfana da lalata da suke. Tsarin demokradiyya ɗin da muke yanzu da harkokin siyasa da muke yi na ɗaya daga cikin abin da ke ƙara gurɓatar da tarbiyya. Saboda 'yan siyasa na amfani da waɗannan abubuwa ɗin. Me yasa sun koya musu daɗin kuɗi. Kamin wannan siyasa ɗin me yasa abubuwa ba su lalace haka ba? Me yasa ba mu ganin rabta gwanon kamar yadda muke gani yanzu kamin lokacin 'yan siyasa? 'Yan siyasa ke amfani da su sai musu duk kayayyakin da suke so domin su hau sama na wajen juya da musu kwakwalwa da sauransu. Su riƙa yi abubuwa wanda yake babu imani, babu tausayi, babu jin kai, babu tsoron wani wanda yake gaba da su idan sun yi shaye-shaye nan. Ko ya ɗaya saci ɗan wani ya kai a yanka. Yan siyasa su bayan an bada kuɗin fansa. An yi wannan doka har yanzu sun ƙi sa mata hannu a arewa. Sun ƙi sa hannu a arewa. Bayan nan kuma su suke da nauyi wajen tsaftace harkar ilimi a ƙasar nan, amma kuma sun kasa. Suna nan sun watsar da abun saboda mafi yawan duka manyan jami'an hukumomin gwamnati da 'yan siyasa 'ya'yansu suna a makarantu ne na kuɗi, makarantu masu sulke na katanga da aka kewaye da masu gadi, su ci mai kyau su sha mai kyau, su yi sutura, su ɗauki tsarin rayuwa daban. Wannan shine dalili da ya sanya dole ne hukuma ya kamata ta tashi tsaye ta ɗauki wannan nauyi ne nata ne. Ku sani cewa shugabanci ko mulki amana ne.
muddin ba a kalle shi ta wannan fuska ba, muddin iyaye kuma ba su tashi ba suka san cewa amana ne waɗannan nauyi na yara ɗin da aka binna. Kar ka mai da kanka kawai na'ura ta kyankyaso ƴaƴa da tututu ka rika kwasa su kana watsa su ga al'umma ba za su gyara maka tarbiyyar yara ba. Haƙƙin ka ne kuma sai an tambaye ka. Kiwo aka baka na waɗannan bayan Allah kuma sai an tambaye ka akan su. Malaman addini kuma ku juya, maimakon yawan wa'azi da kuke yi da ya shafi kawai aure miji da mata ku rika yin wa'azi akan gyara tarbiyyar al'umma tukunna. Sai an gyara tarbiyyar al'umma. Da yawa auren da kuke magana ai ba a ma san ma'ana auren ba a san da auren ba a san menene muhimmancin ba. To sai an tashi tsaye an yi wannan gyara. Iyaye kuma a dawo da al'ada ta da ta yadda yake ɗanka ɗana ne, ɗana ɗanka ne, kowa a anguwa yana da hurumi ya iya ladabtar da kowane. Amma a zamanin yanzu idan ka kalli ɗan makwabcinka, a zamanin da ko hangen ka yi wanda yake ya girme ka ma ka hango shi zaka canza hanya saboda girmamawa da kunya da kuma da'a. Amma a zamanin yanzu ya kai ga uba idan aka taba ɗan shi shine zai sa mu je ka nuna mana uban waye ya taba ka, waje ne zai sanya shi gaba ya je ya ta bambani saboda ya taimaka wajen gyara rashin tarbiyyar yaron ka. Amma zaka je kana zazzaga mashi tsiya kana faɗa kai ba abin nan ba. To dole sai an dawo da aƙida ta da a kuma hukumomi su tashi tsaye su sauke nauyin da ke kansu, nauyi na tarbiyya, nauyi na tsaro, nauyi na ilimi, nauyi na ƙoƙarin yin gyara akan al'amuran da ya shafi aure da zamantakewa da hayayyafa 'ya'ya da kuma abin da akwai kuma hukuma da take ta hana wannan abin da ake yi na fataucin yara wato naftif. Akwai hukuma da take nan doka ta kafa ta amma har yanzu ita ma wannan hukuma din ta kasance tana tsarin ta ne na boko. Domin me duk tsarin da yake wata hukuma an naɗa ta idan ba za ku yi al'amuran aiwatar da ayyukan ku daidai da al'ada, daidai da aƙida, daidai da ci gaban al'umma, daidai da tarihin su da tsarin zamantakewar su ba, muddin kuka ce za ku kawo al'amura na boko wanda abu ne na fitsara na tsiraici, to shi yasa mutanen ba za su rungumi irin wannan hukumomin ba. Mun kwaso bayani sai dai kash lokaci ya yi halin nasa, sabili da haka tilas mu ja burki nan sai mako na gaba mu ji rawar da iyaye maza da mata da kuma al'umma za su iya takawa da za a iya samu haƙata cimma ruwa. Kafin na a madadin bakin namu Hajiya Balaraba Abdullahi da masanin shari'a barista mai nasara Kogo Umar da kuma Sheikh Mahajidina Sani Kano, sai jagorar wannan tattaunawa wakilinmu Madina Dauda da kuma Jumbe Hamza da ya daidaita sautin shirin. A madadin su duka alheri ke maku fata alheri. Kada ku manta kuna iya sake sauraron wannan shirin da kuma dukkan batutuwan da muke gabatarwa a shirin domin iyali a shafinmu na intanet voahausa.com idan kuka matsa shirye-shiryenmu da alheri. Kai mata su ne duniya, su ne daɗin duniya, mata su ne duniya, su ne sarakan duniya. To madalla, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai a takaice. Ministan harkokin wajen Ukraine ya yi kira ga kasashen duniya da su ɗauki matakan gaggawa da matsaya ta bai ɗaya don kare ƙasarsu daga faɗawa ƙarƙashin mamayar dakarun Rasha. Yayin wani taron Majalisar Ɗinkin Duniya, Dmitry Kuleba ya ce burin Rasha ba shine ta tsaya akan Ukraine ba. Yana mai cewa tsindima ƙasar ta Ukraine cikin yaƙi zai janyo hatsaniya a duniya. Shugaban Amurka Joe Biden ya tattauna da mutum 3 daga cikin waɗanda ake tunanin zai zaɓa don zama alkali a kotun kolin ƙasar, a cewar wata majiya da ke da masaniya kan lamarin. Kamfanin dillancin labarai na AP ya rawaito cewa Biden na shirin ayyana zaɓinsa a ranar Litinin mai zuwa. To madalla, masu raro baki ɗaya abin da ya sauka kenan a shirinmu na yanzu, sai kuma an jima kaɗan da hantsi za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri da zo muku da karfe 8 na wannan safiya. Shirin da zai zo muku da shirin na kasa ba kasawa ba. Haka kuma za mu kawo muku rahoto kan ziyarar da mataimakin shugaban Najeriya Yemi Oshinbajo zai kai jihar Borno, wato ziyara aiki. Kafin mu sallama muna miƙa saƙon taya murna ga ango Mustapha Suleiman da aka fi sani da Musti Badala da amaryarsa Hauwa Salisu Audu, sai kuma ango Sadam Aliyu Badala da amaryarsa Habiba Muktar Ibrahim, murnar ɗaurin aurensa da za a yi ranar Asabar ɗinnan mai zuwa a gidan Gawo da ke Gumel da misalin karfe 11:30 na safe. Allah ya sa a yi lafiya ya kuma ba su zaman lafiya. Yanzu a madadin Mahmud Lalo da ya na gabatar da shirin da kuma Jumbe Hamza wanda ya bada umarni da ma injiniyan mu na yau Mr. Carol,
Nisar fila hashin gumel da na shirya na kuma gabatar daga nan Washington DC nake cewa sai mun sake haɗuwan anjima kaɗan da hantsi. Salamu alaikum.